dama baba ne yazo wato hakimin kufaina mayafin sarki yake so ai masa iso sallama kana ko da hankali fatara sallama ba nake fatara sallama da fa sarki kake magana Allah ya wuci ran sarki na shirya zan tafi kilisa ka zo min da zancen banza na ison wani hakimi ran sarki ya dade na san da wannan amma sai naga kamar yana da uzuri kuma ka san tsakanin da da uba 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 fa kace sallama Allah ya wuci ran sarki yaushe kai ma sarkin yanka uba fatara sallama sarki uban kowa ne bai da aboki bai da wa daga da sai talakara sai ko bawa ko baiwa hatara hake muku faina hatara hake muku faina wannan yanka kake hatara hake muku faina shiga hankalinka sallama koma ga masa in zai iya jira ya jira in ba zai jira bai bace mani da gani wallahi wuce zuciyarka fatar sarkin yanka kake lafiya babban bajimi dan sarki ya dade Jakadiya na'am aje ayi duk abin da ya dace domin ina son na fita to Allah ya kara sarki lafiya Allah ya kara sarki imani lafiya dama da hauni lafiya ci gari dan sarki hada takarda wannan littafi bi shar'o'i ne nake so ka juye mini shi baki daya kada ko ka tashi sai ka gama na san ka da kokarin rubutu Allah ya kara wa sarki karama godiya nake an gama sai ka koma fara ka soma kafin na dawo an gama ran sarki ya dade a koro Allah ya jaza mana jaza mana har lafiya menene wazuri ku kun fara matsi wani lokaci menene Allah ya miki sarki shari'o'in da aka hukunta ne makon je su ne nake so in karanta maka dan kasartan da hukunci to yi sauri ka karanta inji don ina uzuri ne ba ni son a tsaida ni da yawan maganganu ko za a bari ne sai ka ba ku a karanta mu ji ai da dan sauran lokaci Allah ya gama mana sarki wannan shari'a ta kunshi malam Ali da malam Tanko makwabta ne amma ba sa jituwa har ta kai ga malam Ali ya gutsire wa malam Tanko kunne a gurin fada kan rikicin yaya shari'a ta kama malam Ali da laifin daukar hukunci a hannunsa an ci shi tara ta fan hudu da kuma dan goma na dawa buga hatimi na amince ya biya tara ko kuma ya je kurkuku na wata uku an gama da shi da ne Allah ya jaza malam sarki shari'a ta
daga hatimi na amince tare rabin jakawa kuma je kurkuku da aiki mai tsanani na wata shida. Allah ya tabbata sarki, wannan shari'a ce tsakanin wani bararu da malam tadi. An samu wannan bararu mai suna Oro da laifin tura shanu cikin gonar malam tadi. Daga hatimi na amince an kama malam tadi da laifi kuma nayi masa tara. Allah ya taimaki sarki, bararen ne shike laifi, shi ne tura shanu cikin gonar malam tadi. Na ce malam tadi ke da laifi waziri, buga hatimi a hukunta shi. Ko kana da ja? An gama ranka shi. Shari'a ta sa maharandi, buga hatimi waziri. Na fahimta kuma na amince. An gama da kashe dade. Wannan kuma akan taƙaddama ne dake tsakanin Buga hatimi waziri. Na fahimta kuma na amince. An gama da kashe dade. To, nan kashe dade ne. Mun gama ne zan baka lafiya iyakacin shari'un kenan. Waziri dakata, kona ka zauna. Ga wannan takarda. Rubuta na bada izini a kashe ni, amma ka bar fili inda za a rubuta sunan kowanne. Idan ka rubuta ka buga mata hatimi, bayan ka gama ka bani na sahani, ni zan rubuta sunan kowanne ne da kai. Kai idan ma har akwai wani wanda za a kashe wanda ni ban sani ba. Kai na biyu kenan waziri, kada ka ƙara na uku. To me yasha maka kai? To wanke Allah ya muci zuciyar sarki. Ko kana da ikon hana ni abin da na sa raina ne? Ko da ni fa ne sarki, kai ko waziri na tabbas. Ka tsaya matsayinka, kada ka tasamma isa inda girman ka bai kai ba. Allah ya muci zuciyar sarki. Tuba nake. Tuba nake Allah ya muci zuciyar. Mai tsautsayi. Wata ce ta ce nayi mata wannan alƙawarin. Na'am. Ka san ko bai kamata ba kamar mu musaba alƙawari. Ko kaɗan. To ranka shi dade. A cikin mutum sama da 1000 dan ka kashe guda ɗaya. Ai ba wani abu bane. To ka gani fa. Zan kai mata wannan takarda. Duk wanda ta so ta rubuta sunan shi na kashe shi. Fakat. At ka san an ce sa a sarki tafi fatauci, ta kufi a duka gona noma. Rubuta wannan karin magana a cikin littafin da kake tsara hikimomina. An gama da kashi dade. Ka kuma rubuta karin magana da na yi jiya, ko ka manta da ita? A tana nan, ban manta da ita ba. To karanta mu ji in ka rubuta daidai. Ka ce sarki gwangwala a hauka a zane, ka hau mutum ka zauna daidai. Ka ko rubuta daidai, na kan so ka domin rashin mantuwa. Allah shi taimaki sarki. Duk lokacin da na tuna kana ɗebe min kewar rashin iya rubutu. Allah shi taimaki sarki. Waziri, godiya nake Allah da iya sarki. Zan shiga lambun gandu ɗanyinin kaya. Yau zafi ya fi yawa kamar makera. Gaskiya ne. A fito lafiya, Allah ba ka nasara. Allah haskaka mulki mai martaba. Allah haskaka mulki. Allah ɗaukaka martaba mai martaba. Allah haskaka mulki. Allah ɗaukaka martaba mai martaba. Allah haskaka. Allah ɗaukaka martaba mai martaba. Allah ɗaukaka martaba mai martaba. Abba,
siyasa na rubuta har na buga mata hatimi cewa za a kashe wannan amma bai sana rubuta sunan wanda za a kashe ba saboda haka ba san ko bai za a kashe asha amma takaddar tunanin arjiwan sa yanzu haka za a kashe wannan tabbas ni ma ban mamaki ko ina mai martaba za shi shi kadai haka ya ta sauri kuma ya hana kowa ya bi shi shi kadai ya ta kuma ga shi ya shiga ta alfarma baka da fitowa baka lafiya Allah ya kara lafiya asauka lafiya mu ne tawo ba tuci ko mu lafiya haka ne dan uwana Allah ba sarki nasara to amu baka sarawa nan a malam mun kudan Yau ba sunan bare sunan asoka lafiya asoka lafiya kai zo ne Allah ta muku martaba ka tsare ka bari kowa ya shiga ko da ko ziri ne har sai na fito ka ji abin da nace Allah ta muku farki an gama takalafiya zaki shekalafiya sarkin sarakuna abdulafiya Na'am. Allah ya kara maka nasara. Allah ya kara daukaka mulkin ka. Amma yau ka soka makara. Waziri ne tsaidan da surutan wofi. Na ba kura wani rubutu mai yawa na hukunce-hukuncin da aka yi wannan wata. Ce kada ya tashi sai ya gama. Yanzu hankalin mu kwance ba abinda zamu ji tsoro amma kin ga dama daga wannan fitar ta sa baya sake komowa kin san me bari in nuna miki kin ga takardar kisa na sa uban ya rubuta na sa ya buga hatimina na kuma sa hannu yanzu ba abinda ya rage sai dai ki rubuta sunansa kin san ni ban iya rubuta kina rubutawa zan aikawa da sarkin dogari shi kuma ya ba hauni Pille masa kai. Kai. Malalla. Allah ya kara maka nasara. Ka ga rashin sani? Wanda mutane suke cewa ya fi dare duhu. Yanzu wazirin